Welcome to Kowace Cuta da Maganinta Healthy Care by Dr. Aliyu Saleh Dan Hausa, where you can get natural herbal medicine remedy products. Muna muku maraba da isowa wannan cibiya ta kowace cuta da maganinta, inda za ku samu ingantattun magunguna na inganta lafiyar maza da mata. Sannan kuma muna ƙara sanarwa da garaɓasar ba da magani kyauta na matsaloli da dama har da ulcer a ciki a wannan wata na azumi na Ramadan. Akwai sharuɗa da ƙa'idodi wajen karɓar maganin. Muddin mutum ya cika wannan sharuɗa da wannan ƙa'idodin, da yardar Allah subhanahu wata'ala zai anshi maganinsa kyauta ba tare da biyan ko da sisin kobo daga aljihunsa ba. Allah ya datar da mu. Muna wa kowa fatan alkhairi. Alkhairin da ke cikin wannan wata na azumi na Ramadan, Allah ya haɗa mu da su. Duk wani asara da akasi da duk wani aiki na zunubi, Allah ya raba mu da duk wani aikin zunubi da duk wani abu wanda zai gurɓata mana ibadunmu. Allah ya sa duk ibadun da za a yi da duk ibadun da za mu yi a cikin wannan wata na azumi na Ramadan Karim Mubarak.